Tage Films Production, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode. Allah jama'a ina neman gidana ne ba tura komai ba ci komai ba ko kai na yin wani ke ci kuma ga ba da halin da zan siya ya da Allah ina neman taimako ko mahaifiyata ma tana gidan kaka ta ma a gidan ni nake kula da Allah to jama'a ga dai almajiri ina neman taimako taimaka mata za a taimaka mata mutum ne ba barka da aya kana da naira a da ci da iyali ci da iyali a wannan ga wannan aka ga wannan Allah saka da karfin imani ga mutanen ka ci ɗayansa nawa 13 ko na ba ta sauki da kakarsa da waye ya gani ni ne kwarai abu ai nan ka zubo da su na miƙo maka su haka makai da kai ya za ka bani kuma ba almajiri imanin ka ne ya ce ba wani imani bane wallahi wannan wannan ganganci ne kawai da wani daraja ba haka bane imani ma ba ni da ko sisi ka imani ne ina ka almajirin nan yayi ina a guje ma na ga yayi almajiri kai wallahi ka